Ladies and gentlemen, I go by the name of DJ AB, and with me I have Jiggy. Kun gane ne? Mun zo ne batun wani issue kawai mun zo ne a budget a nan wajen kun gane ne? Mun san kudin na akwai su ka gane? Mun san cewa akwai su ba, kuma mun san cewa fa ya kamata a bazar mana da su. Jiggy sai san ya ne. Don ban yi kudin nan ba yanzu yaushe zane yi. Don ban yi kudin nan ba yanzu yaushe zane yi. Ban yi kudin nan ba yanzu yaushe zane yi. Ban yi kudin nan ba yanzu yaushe zane yi. Asalame ni, asalame ni, asalame ni, kawai asalame ni, asalaman, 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 kawai asalaman. It's hard and when I'm going in, when I buzz she's in, I buy my cheese. Got my gabang boom, baba she and I sip and go chicken Mercedes. I'm a beast. Well, I eat a good and tame me, flow sick. Got my way, I need to eat, I was selling I define publicity, cause I'm publicly starting in the city through infinity. I'm beyond your ability. I ain't showing up for free, no way, you gotta be kidding me. Like a kasha bitch, you got plenty, yeah. Christina, yadi, yadi, kaku, didn't get it. Didn't know what I did, hits, I did with Kim Kitchen. When I jump aside, I say I didn't get it. I'm a day in the city, put my DJ name. Yo, Nina the money chaser. Yo, I'm sharp kamar reza. Yo, I'm fast like a laser. Hawa titi sai da hangen nesa. Lyrical farfesa, ban turaren pesa. Shocking everybody kamar na zo da tesa. Skinny jeans ne na hada ta da blazer. Ni da jigi muna kashe kiɗi a maganar kuɗi. Ba babba ba kiɗi ina bin ka bashi ka zo kana liki. No go fashi kawai ba ni kuɗi na. In ka san daraja na, kira manaja na. In ka san daraja na 070. Ban yi kuɗin nan ba yanzu yaushe zane yi. Harkan ba maganar kuɗi ba na yi. Asalame ni, kawai ni in ji balari, in ji alat, kamar salari. Dan kun ban yi kudin nan ba yanzu yaushe zane yi. Kun ban yi kudin nan ba yanzu yaushe zane yi. Kun ban yi kudin nan ba yanzu yaushe zane yi. Kun ban yi kudin nan ba yanzu yaushe zane yi. Asalame ni. Ba fashi bane kawai asalame ne kun gane.